Wani abu al'ajabi da ya faru kusan da ni ma zan ce ma ne. Ina jin kamar nan shi. Na hau mota zan ta yi funtuwa nan ai ka san garin. Funtuwa ta nan hanya Kano ko? Insha Allah. To wai na hau motar nan muna tafiya. Kawai sai ga wani mai tirela ya ringago motar nan a fusace kawai kaɓa wani ɗan tasi kusa da mu. Naji ina jin ka sai Wani ke gaya ma malami ne cikin ikon Allah da yake Allah ya sa motar mutum ɗaya ne direban nan. Tirelan nan ta cire ma direban nan kai. Wai direban nan a ba al'ajabi ma daban yake. Sai kawai na ga ya buɗe marhin motar da ya fito ya tafi shi. Gashi ba kai jikin shi. Ne mutumin nan magana na ce wait. Amma mutumin nan ba ta ni yake ba. Nake gaya ma malami. ina jin kamar nan shi. Ai ba al'ajabi. wa mahassada da Allah ba ta ku ba ƙaryar ku munafukai. Assalamu alaikum salam. Malam tukur. Alaikum salam. An fito? Yawa sannu Sannu ne. gajiya ba gajiya. mu ya fara aiki. Sannu Sannu. Yawa sannu. Malam Shehu ina jin ka. Wallahi nake gaya ma amma al'ajabin na yawan mamaki. Mutumin nan da ka sa a kiyama da kiya ba kai. Amma al'ajabi daban yake. Dan Allah ban fahimce ku ba, na ji kuna magana wai mutum na tafiya babu kai. Ko lafiya? Ai malam Lado kana ji? Wani abin al'ajabi ne malam Shehu ke gaya man. Dan ka san abin al'ajabi yana da yawa. Kuma wai da gaske ne? Da gasken gaske ni abu da ya faru a gabana ni fa ganau ne ba jiyau ba. Malam Shehu, Ina jin ka. ka san abubuwan al'ajabi suna da yawa. A da ba in dai kana da rai a duniya. Ka san nayi al'ajabi yawa, zai ka san kare. nayi zaman kudu. Wani hauka. Ina wannan gada ta Ubajana. Ina jin labarin wannan Gada Ubajana. Ina jin Ka labarin. wuce gada Murtala. To ina kan wannan gadai sai wata mota ta zo. Motar nan da ta zo ta take mutum ya kai 50. Ita motai? Ita motar mana. A mutum 50 ɗin nan da ta take. Ina ji malami. Akwai wanda hanjin shi na gani yana tsalle kan titi yana yawo. Ce wannan sai dai rami. To shi kuma akwai wani wanda wuyan shi daban. Ta ɗebe shi. Amma kafafun yana tafiya lafiya lau. Akwai wanda ma cikin yanan da 'yan hanjin shi da komi naya da ka sani. Yana waje shi bai mutu ba kuma ga yanan yana tafiya. Dan yanda za ka yi komi. Kana ji? Ina jin ka. A yanzu ma mai gaba ɗaya akwai mutumin da hanjin shi gaba ki ɗaya ɗebo ya sagala a wuyan shi kuma na ga yana tafiya lafiya lau. Shi mutumin Shi mana bai mutu ba. ba abin da ya yi. Ha. Ina ce mai to shi wannan mutumin ina zai je ya ce gida zai je. Shi mutumin. Shi mutumin mana. Malam Idi wannan magana ta kai akwai abin bincike. Ya za ka ce mutum ya kwaso kayan cikin shi ya dora a kan yana tafiya. Kai. Amma a datse ma mutum wuya Malam Idi. kai daban hannu daban A'a. yana tafiya. Malam Idi. Wannan magana ta kai akwai abin duba. To yanzu gaba ɗaya dai ai mu kuka raina mu waye. Rainuwa wani ne. Wannan ƙarerayi da kuke mana wai kuke mutum ya kwaso ya sagala wannan ai ƙarya ce. Ai abin To kai daman tun da kana nan kana saurara abin da suke faɗi haka daman. Gaskiya ni ba zan iya saurara ba. Kawai. Sai an jima. to ka sai ba ka shiga duniya. Bai inda ya sani Yawwa. ba inda ya sani a ƙasai. Yawwa. Ni ma kun ga tafiya ta. To, Ni ma saka kun lafiya. Ka gani shi ma ya bi shi. Ba inda suka Ina sani nan a zuwa. yawan duniya. Ba inda suka sani a yawan duniya. Ga Malam Tukur zawo. Amma magana kan akwai abin dubawa ce. Malam Idi. Ai. To yanzu To, Malam Idi. to wannan magana da kake yi da muke Allah ya sa mu daina abin da Amin, muke amin. yi. Amin. Allah ya sa ka daina. To amma Malam Idi Na ya tafi kasa gaskiya. wallahi da yake surutun ne. Gaskiya na ce. To sai na zo ina nan zuwa. To.